Dakka na ummu magani wa wanta. Da suru. Na zuru satuwa burgame. Ganya. Na juru komi nama. Imi tani mu dan zabur kana dadi twa wasa bi ku bi argina impose wasa mata bukana. Yau kuma buredi aka shi. Ka gani kina si biredi ko ruwa ba? Dama asalin biredi wata hirin biredi a Najeriya. Abincin da karkari ne. Da an ka shigo gari ne an ka gwada mamu yin karhi. To tunda Allah ya sa ka same su kan dada ai. Ka huta ina Tanimu dan juru. Ba ka bismillah da ni. Tanimu na kwana ina mamaki. Mamaki ne. Mutum guda da Allah ya ɗaukaka shi. Shi ɗaya ni ka mamaki yau. Shugaban kasar Najeriya kuma. Kai shugaban ƙasan wa? Inda ma shugaban ƙasan ne. Mai dawa. Mutumin nan mai kai Allah ya saka mai dawa da alheri. Na rinje da Allah ne. Ni da ba ka gaji ba abin dariya. Ka san da nake da mai dawa kuwa? Ban sani ba Tanimu. Na dai san ɗan zuru na shi ma. Mai dawa da kaggan mai dawa nan. Gangan ciki na ne. Saboda da uban shi da ya haihe mashi da ni dawa da danka ni abokan wasa ne. Dan mace da ɗan namiji kenan. Mai dawa ba zama dana ba? Ɗanka ne. Dan taubashin ka ai ɗanka na. Ha? To Tanimu ni abin da ka bani mamaki da mai dawa. Yau ko mai lahi ka ji sunan mai dawa ɗan inda lahi gare ka wallahi sai ka yi gudawa. Ba ka gani duka mutanen mu da suka rasa kowa ya shiru ba. Dole ne. Ina da ba. Billahi ladimma kai ju Allah biri na rince Allah in ba dunda Allah ya ce ka a ta sama hikina ba. Ni ina marmari ma in ji an ce ga kungiyar ƴan askata. Saboda ka san mai dawa nan. Sai in tura mai dawa sai ka ga wuta ta mutu. Dole ne Allah ta yi. Tanimu. Mai dawa. Yanzu ko aljannu ka faɗa suna tsoron mai dawa. Aljannu in suna faɗa aka ce ga mai dawa ne sai sun bari. Kai da fulani. Mai dawa. Kai Allah ka tsoron mai dawa. Na sani. To bari ka dole mamaki. Mai dawa in na faɗa maka ma masu bakin ciki da shi wallahi sa kai mamaki. Ai to ina saman su. Na rince da Allah billahi alzi sa kai mamaki. Ai mai dawa tunda dai bisa gaskiya suke har abada ko ransa bai baci. Ba ka ganin to hasar da aka shi na yi gaba kullun gaba suka zuwa. Yanzu mai dawa ma ina kokarin ma dan dauka abina. A'a. Allah! Ka ya ku. Dan juru kai muna sai. Dan in ka dauka mai dawa kan kai muna sai. Yanzu In faɗa ma gaskiya. lokaci unguwa mu fa da ko menene ka aje an duke shi amma yanzu ko menene ka aje ko ba gida ne ka aje shi ba ba mai doka Yanzu ina zama inda an ka tura mai dawa yanzu kasar Najeriya ga kaf to ba dai mai dawa ya mutu ba in ka ga mai dawa ya mutu sai dai kaddara Allah sai dai Allah ya kishi mai dawa an ba dan iska ba kafin da sai ka dan su ke baban si addu'a kawai ya kamata si gaba da imam mai dawa ko mu muna ji dadin si ba Allah shi kare shi da makiyan shi da shi da magoya bayan shi. Amin. Da yaran shi gaba ɗaya Allah shi kare. Wani dan bushashe na ciki su ana ce mai kwazaba. Kwazaba. Shedani ne dan kwazaba nan bi lake. To bari kazi. Sai ka rage na yaron shi guda jami'i. Da. Ai sai mini fanta da buro da nace wato ka gane ne ba hillashe ko. Dalilin ka kenan. Shi ya bai da kyauta ni abuwa. Yanzu ka san kokari na da bai da. Zan ci kan yashi. Asha. Zan ci kan yashi. Kai ban ka ba. Na ce da Allah sana ba shi kashi. Asa. Ba shi a ce da ni gona sana hau kabo. Na ce sai min dan mashin yaki. Kai, kan da hankali ka. In dai masin nan. Ga mai rawa ka samu. In sa Allah ya baka mai. Ba kan yarba. ba si biredi dan su ko ya si biredi sai a su gobe ya ga gida sai siya mala Dan zuru mun tafi. To dan wala ne haka. Aha. Allah dan mu ga mu an jima. Wannan wa. Kada mai dawo ga so ne mun tare. Abokanai aiki kuma ku zama abin adawa saboda Allah ka kiya mini mai dawa Allah ka kare mini sirri dan bakin ciki wurin mai dawa Allah sai yake karon ka ce